alaikum. Malam. Malam. Na'am. Malam magana muke maka. Menene fara kenan? Wallahi waya ta ni ta faɗi a nan gurin kuma ina so in kira nan bana ba wata wayan dan Allah a ramana wayan ka in kira layin ne. Gaskiya da damuwa. A ba ni yana miliyan 1 na sai ta ba ki dinga miliyan 1 sai ma kai. Miliyan 1. Dan haka ba za ta kira karaman waya ba. So yanzu kira ji ko zaki ba lambar wayar ki ne in na je gida ina zuwa gida dan sa a wayana in dai wayana kawai za ta ga ta yi zoom kawai ina sa lambar a wayana za ki ga ta zoom kawai sai in tsoro miki ga ki ba ki wannan ba wasa bane ba ina ga muku wannan ba karaman waya bane Kai? ya ke ne Kai dan ƙarya ya ke ne malam malam ba ta da jaran gurin ba shi zaka ka sai da muke kamar na gama tsara yan mata zaka zo ka rena mu hankali ka ce ba ta uwar ba ta